Gagarumin rikici ya ɓarke tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf saboda komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken labarin da muka zo muku da shi. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Rikici ya ɓarke tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Saboda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya raba gari da jam'iyyar ta NNPP ya koma jam'iyyar APC. A kwanakin baya dai kun ji cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fita daga jam'iyyar NNPP yayin da ya koma jam'iyyar APC wato jam'iyya mai mulki. Bayan faruwar hakan ne jagoran jam'iyyar ta NNPP Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ayyana hakan a matsayin cin amana wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi masa. Bayan faruwar haka ne suka samu wani zama a zauren majalisar jam'iyyar ta NNPP inda har suka kai ruwa rana har ta kai ga jagoran jam'iyyar ta NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannu ya kwaɗawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wato Abba gida mari, wanda lamarin ya matuƙar tada hankali da kuma jawo cece-kuce da kuma rikici a tsakaninsu. A farko dai zaman nasu ya kasance zama ne wanda aka yi shi na fahimtar juna, yayin da aka yi shi cikin nishaɗi da walwala. Daga bisani kuma abin ya juye ya zama saɓanin haka, wanda har ta kai ga an fara misali yawu tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran jam'iyyar ta NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ta kai ga jagoran jam'iyyar ta NNPP Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannu ya mari gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, lamarin da ya kawo hargitsi a cikin zauren jam'iyyar ta NNPP inda aka yi zaman kenan. Har ta kai ga magoya bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf suna ta zage-zage suna Allah wadai da abin da jagoran jam'iyyar ta NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aikata. Bayan faruwar wannan mummunan lamari shine wannan bidiyo ya bullo yayin da aka gansu lokacin da suna ba wa hammata iska tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai gwamnan na jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shaidarwa da manema labarai cewar iyawarsa yana yin kokari ya ga ya faranta wa jagoran jam'iyyar ta NNPP wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma yana yi masa biyayya daidai bakin gwargwado, amma hakan bai hana shi tozarta shi a idon jama'a ba. Don haka daga yau babu shi babu alaka da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kada dai ku manta wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Katabi News TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV.